Buɗar bakin mahaifiyarta sai ta faɗa mai cewar ai kwanaki 6 nan ma da ba a ganta ba suke ta neman ta, azumi take yi, shi yasa ba a ɗora mata tallan awara, ba ta fita talla kwanaki 6 a gida. Kuma a daidai wannan lokacin kwanaki 55 ne ya rage a ɗaura mata aure, wanda auren an sa ranar ɗaura su har sau 3 ana ɗagawa saboda iyayen ba su da halin yin abin da ya kamata su yi na hidindimun aure. Kamar yadda kuka gani ran da ya gana da su ranar 26 kenan, ran da suka ga yarinya, wanda ya je har ƙauyensu gidansu ya gana da iyayenta a ƙauyen Bagadawa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano, wanda kuma suka tattauna da iyayenta kamar yadda kuke gani ga hoton da ya ɗauka. Ya yi postin, mutane suka yi ta rububi da ya yi postin a ciki, sai ya bayyana cewar ga halin da ake ciki kuma ga yadda suka yi. Sai ya sa lambar asusunsa, ma'ana account number, cewar ga mai buƙatar su tallafa mata, tunda a baya mutane suna ta cewa su tallafa mata ga lamba. A wannan ranar ta 26 cikin kwana ɗaya zuwa washe gari 27 aka tara sama da naira 500,000 na tallafi a bawa wannan yarinyar. Washe gari kwana na biyu kuɗi ya haura sama da naira 700,000 aka tallafa wa wannan yarinyar ta wannan asusun. Kada fa ku manta fa, wannan ya biyo bayan sallah da aka ganta tana yi a kasuwa, sallar la'asar mai raka'a 4, wadda kuma ƴar tallace. Ga abin mamaki, ashe haka yana nuna cewar ba dukkansu ne lalatattu ba. Bayan tara mata wannan kuɗaɗen kamar yadda kuke gani gashi nan da shi da mahaifiyarta da kuma ita yarinyar da babanta da shi karan kansa, an harhaɗa wannan kuɗin. Aƙalla kuɗin da aka tara cikin waɗannan kwanakin da basu gaza ma kwana 5 zuwa 6 ba, an tara kuɗin da suka tasan musamman da naira 850,000, wanda da wannan ne ya ɗauki gabarar shiga kasuwa da abokan da suke bashi tallafi. Aka shiga kasuwa aka haɗo mata cirib kayan ɗaki da za a mata aure. Kamar yadda kuke gani kun ga kayan da aka siya mata, wanda wannan kayan ba ma kowace yarinya ce ake mata irin wannan kayan ba kowace yarinya ce take samun gata irin wannan ba. Ku duba kayan ɗakin da aka sai mata gashi nan a hoto kamar yadda kuke gani a saman kaina. Ku duba irin kayan da aka siyo mata a kasuwa. Sannan bayan wannan kayayyakin ga keken ɗinki nan kuna kallo, an yi mata guzurin keken ɗinki wanda in ta je gidan mijinta za ta dogara da kanta. Bayan keken ɗinki ga jari an ba ta 50,000 a hannunta. Bayan naira 50,000 ga akuyoyi da aka siya mata maza da mata domin ta kiwo. Ku duba irin wannan gatan. Wannan gatan fa ba wani ne ya mata ba, Allah ne ya mata. Wannan yana nuna mana tsantsar kushu'i da amincewa da Ubangiji. In har ka amince zai maka, wallahi zai maka. Kuma addu'a ba ta faɗuwa ƙasa. Duk wanda ya gani ya san cewa wannan yarinyar ta samu tarbiyya. Ta fito tallan awara. Lokacin sallah yayi, ta kiyaye lokacin Ubangiji da ya ce a je a yi sallah. Ta tsaye da tallan awara, ta yi alwala, ta yi sallah. Labarin da mahaifiyarta ta furta, a gida da ba ta fitowa talla tsawon kwana 6 da ake neman ta ba a ganta ba, azumi take a gida. Wannan yana nuni da yadda take da kusanci da Ubangiji ta fuskar yi masa bauta kuma ta jingina al'amuranta gare shi. Wanda wannan gudunmawar da ta samu daga Ubangiji a bisa shashe, idan aka ɗaga ƙauyensu aka tsefe, zai wahala a samu wasu yara 1, 2 zuwa 3 waɗanda aka yi musu irin wannan gatan. Wannan shi ake cewa gata daga Ubangiji. Domin kuwa Hawwa'u ba roƙo ta yi ba, ba maula ta yi ba, ba kuma zuwa ta yi ta ba da kanta ba. Abin da ta yi kawai shi ne ta roƙi Ubangiji ya mata, kuma ta kiyaye dokokinsa da sharaɗansa, wanda ta cika sallah a kan lokacinta. Ko da ba ko da yaushe take yi ba, amma dai ta yi wannan kuma Ubangiji tabbas ya ansa mata roƙanta. Domin kuwa wannan abin da kuke gani, ga waɗanda suke tunanin wai naira miliyan 1 ko hidimar da aka yi mata ba wani abu ba ne, a ganin wasu kenan. Amma wannan daidai take da kai a matsayinka na mai arziki a baka kyautar biliyan 1 ko biliyan 10 ko a ɗauke maka matsalolin rayuwarka. Domin ko wannan shine matsalolin rayuwarsa a matsayinsu na mutanen karkara. Awarar da gaba ɗaya suke ɗaukowa bai fi 4,000-5,000 ba, gashi kusan naira miliyan 1 da alkhairai da addu'o'i sun biyo baya. Wanda gashi har iyayenta sun samu jari, mahaifinta ya samu jari, mahaifiyarta ta samu jari ta dalilinta, ta kuma dalilin alkhairin da ta shuka wa kanta. Wannan shi yake da tabbatarwa ga wanda ba su sani ba ko ba su yarda ba cewar wallahi idan ka tsaya ga Ubangiji, wallahi al'azimu ya ishe ka komai. In dai haka ne hali da ɗabi'ar wasu daga cikin 'yan talla, wani hanya kuke ganin za a bi
domin gwamnati da sauran al'umma su shigo ciki a sami gyara domin a gyara wasu abubuwan domin wasu suna da kyakkyawar ɗabi'a da hali da kuma tarbiyya. Wace hanya a shawara kuke ganin ya kamata a bi domin a kawo gyara a cikin harkokin tallace-tallace da ake da kuma barace-barace wanda suke makotaka da juna?